ai bayan wannan zanga-zangan a jihohin arewacin Najeriya 19 mutanen da suka rasa duk mai hankali ya rabu da su to zanga-zangar za ka bi ita fa asalin zanga-zanga a Najeriya ba a yin ta a yi nasara in ba ƙungiyar ƙodago ba ƙungiyar ƙodago ce kaɗai take yajin aiki ake cewa a saurare ta ka san haka ko mu yanzu a Kano da sanda suka kada mu zaɓe ai mun yi zanga-zanga ko Kwanko sai ya kira 'yan jarida ya ce bai taɓa ganin ɗan ta'addar ringan doje ba gashi nan na faɗa ko kwanaki ya ce gashi nan ya ɗebi mutane sun tafi zanga-zanga ya ce zanga-zanga banza haka ce ba amma shi da Allah ta yi jarabta sai ya gashi yana yi tasa zanga-zanga abin da za ka tausayi ita fa wannan zanga-zangar ta musamman ce Garba ta musamman no tana da dimbin tarihi ai ga su Peter Obi ga su Atiku ka ga ka dai ya bana ni ban a zanga-zanga ma ni ai ita na fi sani dan Najeriya kaf a zanga-zangar da ake shekara da shekaru ba wanda ta fi tsaya masa a zuciyarsa ya fi ganin girmanta irin ta su kwankwason nan ita ce ka rasa dalili saboda abin kunyar da suka yi mala Amiru karar sun nuna 'yan Najeriya bukatunsu suke so su ja jama'a su kare musu ba bukatun Najeriya ba bukatun masifin da muke ciki ba matsalolin arewa ba matsalolin Najeriya ba matsalolinsu ne nasu kaga an baka misali Amiru an yi maulidi a Zaria aka sako bam sama da mutum 100 ne suka mutu ka san an yi haka an yi ɗaurin aure daga Zaria an tafi Jos ɗaurin aure aka tara motar aka kone mutanen ciki aka kashe su ka san an yi haka Bello Turji ya tare motar da kuke ce mata Homa fal da fasinja ya kone su ya kashe su an yi wannan bayan haka gawakin da ake kashewa a arewa gawaki ne wanda duk mai hankali in ya gansu da mutanen garin da suke binne gawakin nasu ai dogon rami daga nan zuwa nan ana ɗora gawa 40-50 100 an yi wani ko tashin hankali ɗaya bayan ɗaya arewa da muka shiga ɗauki ma in adawa suke wa gwamnatin da tumin da ya ƙara kuɗin mai zanga-zangar su nawa duk waɗannan ba su isa ya zanga-zanga ba sai yanzu kawai don an ce jam'iyyar ku kuna kotu ba Tinubu ne ya kai ku ƙara ba Tinubu ne alƙali ba saboda kun san ƙarfin gwamnati kun san cewa gwamnati ta fi ƙarfin ku tana da fawa kala-kala kuka ki dogaro ku gaya wa mutanen ku gaskiya da gaskiya cewa ba fa za mu iya faɗan nan ba a'a bari mu rabe da wannan ai an ce Amerika ake so ta gani Amerika za ta je tausayin su sun zaga suna yawo a ba su yanci wa yana ku yanci wannan duk da aka kashe ba kwanan masifar duk da muka shiga a gwamnatin Buhari kashe-kashen yan katsina akan shinkafa kashe-kashen mutane Fulani Hausa Fulani gashi nan a gwamnatin Buhari ba azabar da bamu gani ba har zuwa yau zanga-zangar ku nawa amma yanzu ku rashin yin zanga-zangar da suka yi muku a baya ba taimakon ku suka yi ba Garba ko ne a'a ni fa ba cewa ne in sun yi su taimake mu ko kar su taimake mu ba cewa suka yi dan arewa suke dan talaka suke ka ji dalili na wannan tambayoyin dan ku dan arewa kuke dan talaka kuke abin da ya fi damu mu a Najeriya rashin tsaro kuma wani misali da zan kara maka abin da Atiku zai kashe a zabe da wanda ya kashe a zaben baya ya isa jihohi 19 na arewa Atiku ya wani abu dan tallafi dan girgiza bala'in da ake ciki ya sa baki da jami'an tsaro da shi kansa akan ta'addancin da ake arewa cewa a Ghana in ya zama shugaban kasa zai iya yin wani abu ina ya taba zuwa dan ya kwashi dan arewa me ya taba yi Kwankwaso yana da kokari kowa san shi wajen jajircewa da shiga da fita da kokarin kare mutuncin dan arewa ko da ta kafafen yada labarin da ko ita ka ije da kafarsa ka san wannan ko a tashin hankalin da muke ciki a yanzu a wanne an kashe mana mutane daga nan sun tafi farauta mutanen Kano aka kashe su aka ce za a bada za har yanzu ba a komai ba Kwankwaso me yayi wannan ya in da ne zuwa zai samu gwamnati ya ce to mun ji shiru ka tuna wannan abubuwa kudin da yanzu yake da shi Kwankwaso da darajar da yake da ta a Najeriya da kadarsa zai iya wa dan arewa wani abu da zai gane cewa in ya zama shugaban kasa da gaske yake zai iya wani abu amma ya tafi zanga-zanga akan ADC zanga-zanga akan ADC yanzu ma fa na za a teku yana cewa kun ƙara kuɗin mai abubuwa sun ta'azzara kuma shugaban ƙasa ya kasa ba mutane haƙuri to wannan nawa aka yi a Najeriya fa ka sani arewa mai tsarkin Buhari a da can su ne suka gaya mana Buhari ya fi su gaskiya
su suka gaya mana Buhari ya fi su amana, su suka gaya mana Buhari mutumin kirki ne, su suka gaya mana Buhari ne zai gyara ƙasar nan, su suka gaya mana ku zo mu zaɓi Buhari. Dama mun muna talanka mu suka shigo, ka san an yi wannan ko? Suka taru muka kada Jonathan. Dan Allah mu faɗi gaskiya, iya ɓangaren abinci kawai da matsalar tsaro muna cikin ta gaba take yi ba baya ba, ba wanda zai kare wannan. Amma ɓangaren abinci komai kiyayyen mutum da Tinubu ya san abinci yanzu ya faran gome akan lokacin Buhari. Yanzu su za mu sake ɗauka da suka ce Buhari ya fi su, ma'auna Buharin da suka ce ya fi su, su ne ba arewa da suke karya arewa. To mu ba mu ce ba za mu zaɓi dan arewa ba. Alƙawarinmu da 'yan kudu da 'yan arewa shekara takwas ne. Tinubu Obasanjo ya 8 ya bai Yar'adua, Allah ya jarabe mu Yar'adua ya mutu. To amma Jonathan ya yi shekara 2 ya karasa ta Yar'adua ya zo shekara 4. An yi wannan ko ba ba? Amma da suka sa Jonathan a gaba da sharri, garin nan Jonathan ya zo muka dinga sharewa da tsintsiya. Kwakwa sai ce goba ta zo, jam'iyyarsa daya. An kawo masifa Kano kamar alhanzar, haka muka dinga sharewa. Bala'i ya zo Kano muka share, muka kuma zo muka ci zaɓe a APC. Allah bai cika masa burinsa ba ya fita a ciki. Duk abin da ake yi sai da aka yi aka kada Jonathan bai cika. Yanzu shi wannan ya zo Buhari nan barin gaya ma, Tinubu ne ya tsaya ya ci zaɓe, Tinubu ne ya jawo su Kwankwaso. Kana ta ambatan Buhari Garba ko? A'a, ai albin misali ne, ai Allah ko bai hana misali ba Amiru. Ai abin adalci. To mutum yana san. A'a, ai ko yana ina ba za a fasa misali ba. Ko ina yake a duniya sai kai misali da soyayyar Buhari dan arewa. Ai mun yana soyayya ko ban ba. Kuma nan nake shirin da ku na ce ku yi wa Allah da manzon Allah ga ya mun wanda ya fito Tinubu wallahi zan zabe shi. Lokacin da nake ba su shawara su yi wannan haduwar shekara guda da kusan rabi kenan baya da ku muke shira. Nace in suka hada a wannan lokacin Amiru za su ba mu wahala. Ka san dalili ne anan? Na farko idan ka bai fita obi takara ka bai Kwankwaso mataimaki, ko ka bai Kwankwaso takara ka bai fita obi mataimaki, a teku ya hakura, to za su bai Tinubu wahala. Na faɗi wannan ko ban faɗa ba. Ka san dalili ne a lokacin su wannan haduwar gwamnonin mu 18. Wannan gwamnonin da muka karba yanzu guda 13, yanzu muke da gwamnoni 20 da 30 da wani abu. Ka san dai karɓar su muka daga baya. Ga na Bauchi yana hanya. To da fa wannan gwamnonin ba su mu karɓe su gaba ɗaya ba. Ko dai mu karba ya fi nasu ko su karba ya fi namu yawa. Ka san haka? Da sun shiga da wuri. Da sun yi wannan shirin da wuri. Ana fafa gora ranar tafiya ne? To ko da yana jira a yi ciniki. To yanzu sun makara ne? Ai makara suka yi, ƙarshen makara ba. Ai ba abin da za su iya zo. Amir nan da wata biyu fa kowa ya firamare election a jam'iyyar nan. Wace ta su Kwankwaso? Haka za ka zo ka kada Tinubu? A daina yaudarar mutanen karkara, a daina yaudarar mana yan uwa. Gaya min yadda zo nan da wata biyu ci firamare ya zama dan takarar shugaban kasa a Najeriya ya kada Atiku, ya kada Peter Obi, yan arewa su zo sabe shi. To a nan Kano Garba Kora na ana taimakon kwasa dan biki ya tashi da kaso 30 cikin 100 a jam'iyyance. To nan ina ruwan wani ina ma take jam'iyyar? Ai wannan ake tunanin akwai jam'iyyar yake sa rai da wannan. Ai wulaganci zai ta gani kala kala. Sai ma san hado baka ga aka zana zanga zanga baka ga dariyar da Atiku yake wa Kwankwaso ba. Dan Allah dan Annabi ka zuba bidiyon nan ido ka gani Atiku yake shi kaga dai Atiku a yadda Kwankwaso. Atiku ya fi Kwankwaso buri amma kallon Kwankwaso kawai ke yana dariya. Mutanen da kullum so suke su yi ma dariya. Yau gwamnan nan na Sokoto gwamnan nan wanda yake sanata ya zo. Tambol kawai hararar Kwankwaso ke yana dariya. Shi ma hukumin yake amma ya kalla su Kwankwaso zai ji daɗi a kama ni. Muke yin yaro sun haɗu suna zanga-zanga. Kuna zanga-zanga ku kanku ba ƙaunar junan ku kuke ba. Allah ya ji kan Hajiya Maryam Abacha.